Assalamu alaikum mutanen Nassarawa. Muna muku godiya a madadin Rabiu Abdullahi Rabson. Shugaban Rabson Foundation. CRC Chairman Ƙaura Goji. Jagoran matasa. Muke yi wa ɗaukacin al'umma Karamar hukumar Nassarawa godiya. bisa jajircewa da suka yi wurin tabbatar da nasarar Honorable Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye. a matsayin ciyaman na ƙaramar hukumar Nassarawa. Tun daga lokacin kamfen ba da tuta har lokacin zaɓe. Ƙarƙashin NNPP Kwankwasiya. Da wannan muke ƙara gode wa ɗimbin matasa 'yan gwagwarmaya na Rabson Foundation. Muna godiya maza da mata. muna yin muku godiya. Allah ya taya shi riko don burinsa na al'umma. Ogan Boye. Ogan Boye. Ogan Boye. Shirin yaƙi oga Nassarawa taka Ogan Boye baza zoga mu ma mun shirya Nassarawa lokal gamman fatan alkhairi karɓa ciyawan ka rige Nassarawa.